Kisan matasa biyu da masu ƙwacen waya suka yi a unguwar Sheka lamari ne da ke nuna tsantsar rashin imani wanda zai daɗe a zuciyar al'ummar unguwar da ma jihar Kano baki ɗaya. Lamarin dai ya faru ne ranar Laraba lokacin da ɓata garin suka ɓalle shagunan da matasan suke kwance, inda suka caka musu wuƙa. Ɓarayin waya sun je sun same shi har ɗaki suka fasa masa ciki suka tafi suka bar shi a cikin jini. Kisan matasan biyu da wasu masu kwacen waya suka yi a unguwar Sheka lamari ne da ke nuna tsantsan rashin imani wanda zai dade a zuciyar al'ummar unguwar da ma jihar Kano baki daya. Matasan biyu Yazid Haruna da Buhari Imam waɗanda suka fito daga zuri'a daban-daban amma mazauna unguwa ɗaya wato Sheka a ƙaramar hukumar Kumbotso sun gamu da ajalinsu ne yayin da masu kwacen waya suka ɓalla shagunan da suke kwance suna bacci da tsakar daren ranar Laraba. Ko da yake layuka da shagunan da matasan suke kwana sun bambanta amma lamarin ya faru ne a rana ɗaya kuma masu kwacen wayar sun yi musu kisan gilla iri ɗaya wanda kuma suka ce gagarinku nan a juma'ar nan. A bayanin da iyayen matasan da aka kashe suka yi min a guraren zaman makoki daban-daban da na iske su sun ce 'yan fashin wayar sun fara da caka musu makami gabanin tambayar su wayoyin bayan sun raunata su ta yadda ko motsi ba za su iya yi ba. Marigayi Yazid Haruna matashi ne ɗan shekara 38 matukin baburin a daidaita sau kuma shi ne ɗa na huɗu a gurin mahaifinsa wanda ko aure bai yi ba. A zantawar mu da mahaifinsa Malam Haruna Alhassan ya yi mana ƙarin bayani. Yana kwance a shagonsa kenan sai mutanen suka zo kamar daidai da yake gaya mana kafin rasuwarsa yace yana kwance a shago kawai sai je sun kasga shagon sun bude shi sai suka haske shi da fitila da suka haske shi da fitila shi kenan yana kokarin dan samu dan wani makami a wannan shine suka fara cika masa wuka da suka cika masa wuka shine shi ma yayi kukan kura da abin nan zai rimbabe su shine to sun masa yawa suna da yawa ya ce ko su hudu ne abin da yake ga mana kenan to bayan wannan al'amari sai ya zo sai na ji yana buga gida nan gidanmu sai aka bude masa yi muka gan shi jage da gini a sai ce shine yake mana wannan bayanin to shine sai muka yi kokarin kai shi asibiti a nan aka ci ba za a karbe shi a asibiti ba dole sai wani asibiti ne wannan asibitin Malam Aminu Kano ke ba su karbe shi ba aka ce a'a su ba su ne suka ce an gaya mana ne cewa ba za su karbe su ba sai da wani jami'in tsaro inda lokacin karfe 3 na dare da rabi muka ce ya gani shine muka ji akwai wasu bijilintin can bakin titi can wajen masallacin Malam Musa shine muka je muka same su muka dauke su muka shine muka tafi asibiti da su. Shi ma marigayi Buhari Imam ɗan shekara 28 ma'aikacin gwamnatin Kano ne da ke aiki a jami'ar Northwest a nan Kano ɓangaren Maintenance Services shi ne na biyar a cikin 'ya'yan mahaifinsa kuma ba shi da aure. Mun zanta da ƙanin mahaifiyarsa Malam Bello Ibrahim wanda na iske a gurin zaman makoki kasancewar maraya ne mahaifinsa ya daɗe da rasuwa. Ƙanin mahaifiyar tasa ya bayyana min yadda 'yan fashin wayar suka halaka ɗan nasu. Mun samu labarin abin da ya faru da shi marigayi hankalinmu ya tashi kuma ba mu ji daɗin abin da ya faru ba da aka zo da daddare muna cikin gida ake gaya mana cewa gashi Allah ya haɗa shi da ɓarayin waya sun je sun same shi har ɗaki yana kwance suka ɓalla ɗakin suka shiga ciki suka karɓe masa waya ya taso kuma suka fasa masa ciki suka tafi suka bar shi a cikin jini. Maƙotansa suka ɗauke shi suka zo suke gaya mana sun kai shi asibitin Malam Aminu Kano muka bi ba tare da 'yan sanda kai suka samu suka tafi so muka bi bayan su muka je asibitin Malam Aminu a can ana kokari aka yi masa aiki kuma daga baya Allah ya masa rasuwa ba akan hanya aka cire shi ba har cikin ɗaki aka je aka same shi yana kwance da daddare misalin karfe 3:30. To makwancin nashi a jikin gidansu yake ko kuma a wani gurin yake na daban? A jikin gidaje yake amma yana ɗan tazara da ainihin gidana. Shago ne ya kama yake kwana a can. To ya zuwa yanzu da wannan al'amari ya faru kamar kun samu bayanai na waɗanda ake zargi da aikata wannan al'amari? Wallahi har yanzu dai ba mu samu bayanai ba domin komai yana hannun hukumar 'yan sanda.
So bayan al'amarin ya faru ita hukumar 'yan sanda ta zo nan ne ta ɗauki bayanan ku? Hukumar 'yan sanda ta karɓi bayanan mutum lokacin da abin ya faru muna emergency a asibitin Malam Aminu Kano. Muka ba su bayanai suka rubuta suka ce daga sama ne su ma aka aiko su da zo su karɓi bayanai. So bayan mun ji suturarsa an rufe shi kuma daga baya hukumar 'yan sanda suka neme mu da mu ba su ainihin lambar sa shi marigayi wadda layin yake cikin kan wayar tasu da aka ɗauka. Nura Sani Muhammad shine aminin marigayi Buhari Imam, ya ce mutumin kirki ne wanda baya shaye-shaye ko yawo da abokanan banza. Ya kuma bayyana mana yadda ake samun jinkirin bayar da taimakon gaggawa ga waɗanda suka sami ibtila'in masu kwacen waya a asibitocin Kano. Tun asuban muna can muna ta processing yadda za a ɗau a masa a yi test a ɗau jini a ɗau waye, so duk muka gama wannan har wajen karfe 4 na yamma jiya kenan, so sannan aka samu aka shiga da shi tiyata. So ba a fito daga tiyata ba sai wajen bayan sallar. Kamar wacce rana wani al'amari ya faru? Ranar Laraba suka yi masa abin karfe wajen 3 na dare, suka je suka falle shagonsa yana ciki. Su 3 ne, saboda ina zuwa tambayar da na fara masa ka gane waɗanda suka yi ce a bai gane su ba, amma ya san mutum 3 ne suka shiga a lokacin. Misali bayan sun tafi da wayar tashi ba wasu abubuwa da suka diba? Ba wani abubuwa da suka diba, akwai mashin ɗinsa dai a gurin da kuma ragowar takardunsa na aiki da na makaranta da kayayyaki. So duk ba a yanzu dai ba mu dudduba ba, da haka dai mun duba ba a ɗau komai ba, sai kuma idan kaga hankali ya kwanta an dudduba shi ne za mu iya gane cewa. Duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin iyayensu mata abin ya ci tura sakamakon halin ɗimuwa da tashin hankali da suke ciki. Haka zalika mun tuntuɓi rundunar 'yan sandan Kano kan wannan mummunan al'amari, amma kawo haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga gare su ba. Sai dai ba wannan ne karan farko da al'umma ke rasa rayukansu a hannun 'yan fashin waya a jihar Kano ba, lamarin da ake ganin yana neman fin karfin mahukunta duba da yadda a kullum matsalar take ƙara ta'azzara duk da ƙoƙarin da suke cewa suna yi domin kawo ƙarshen ta.